lokacin kira haka. Idan ka kira mutum so ɗaya so biyu bai daga ba sai ka hakura da kira. Ba fa wayar Adam bane. Wayar Ruqayyah ne kuma ba ta nan ta fita. Dar aikin ta ce ta fita. Mahaifiyarta kuma? Gaskiya ina tunanin dai kamar raunin ba ta kira domin wannan ba wayar Adam bace ta Ruqayyah ce. Wai har yanzu baki gama aikin nan ba ne? Eh wallahi. Yauwa. An kira ki a waya. Amma dai kamar ina tunanin wrong number ne. Wrong number me suka ce miki? Bashi ce dai ta fara kira, tace tana son ta yi magana da Adama. Adama? Daga nan sai ta ce miki me? Ta mata wannan ba number Adama bane na Ruqayyah ne. Sai ce idan kin da na faɗa miki cewa mahaifiyarki ce take son ganin ki ta fito. Sannan wani ma ya saki kira yace min Adama ce, sai nace a wayar Ruqayyah ne ta fita. Sai ce idan kin dawo kinga daga ta ishe ni haka ya ishe ni. Wai ma uban waye ce ki dauka min waya? Eh wai ce ki dinga taba min waya in bana nan? Eh ki hakuri Hajiya, dan kin ce idan baki nan na dinga dauka. Fita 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 a ɗakin nan. Wani lokaci cutuma haƙuri ake marashin uwa ko uba dangana yake tunda zuciya ciki. Me ka kina? Kamar ya me ka ni nan kuma? Wannan wace irin tambaya ce? Ka ga malam bana son sa ido. Wai kai wani irin shashashen yaro ne? Ta ya za a yi hankali yadda cewa za ka auri Adama? Ko so kake ka ɓata mana da abubuwan da muka gida? Jina, ka kwantar da hankalinka. Ka bari sai abubuwa sun warware tukuna. In yi so sai ka taso da wannan magana. Amma yanzu idan ka taso da wannan magana a wannan hali da muke ciki, ai sai ka ɓata mana abubuwa ko? Ka je gaya mar gaskiya. Babu yadda ban yi nisar da yaron nan ba, amma ya ƙi ji mahaifiyarsa tana zuga shi. Wai kai dadi manaja, baka taɓa soyayya ba ne? Baka san yadda so yake daskarewa a cikin zuciyar mutum ba ne? To ina son ta, ina son ta, ina son ta, ku aura min ita mana. Kai me ka tsaya kana kallon mu? Dama aje ka fita. To sai me kuma ganawa muke? Ka je mana. Kar ka dawo sai na kira ka. Hai, wato raina yana bani akwai abin da zai iya faruwa don yaron nan ban yadda da shi ba. Ya daɗe yana jin abin da muke faɗa. Tabbas za mu ɗauki mummunan mataki a kan shi, kuma ina tabbatar muku da cewa watan barin shi nan wurin ya yi. Daji, ni fa gaskiya na gaji da 'yar aikin nan. Daji, gaskiya ni na gaji, kawai ni ta tafi, ni ta ishe ni. Daji, saurara saurara mamana, ke da bakin jiki kai
kika ce ta iya girki ta tsafta kuma tana da girki kiyawa. Daddy, na lura munafuka ce yarinyar nan. Ya za a yi sai ta dinga daukar mun waya tana ji mun sirri na. Sirri. Allah dan annabi ku yi hakuri wallahi ban san cewa daga wayar ta zai zama laifi ke kin ga nace miki bana so ki tattara ki tafi ki koma dole ne nace ban bukatar ki dan Allah dan annabi ke na lura ke manya ce saboda nacin ki yayi yawa to shikenan in ma ke manya ce sai nake ji zankin ku can amma ba ni ba ni na fi karfin ki dole ne. Kiyar kuri, ki kowa gidan ku. Tun da yanzu ranta ya ɓaci, ki yi haƙuri in Allah da na tabbata tun da bakinta ta yabe ki, to da kanta za ta yi kewar ki. Kuma da kanta za ta ce a dawo da ki, kin ji? Ce dole kinga Allah ya riga ya wadata mu da abin da zamu ci da ki mu shayar da ki shikenan a'a a'a dole ne ta yi kuka ballanta na tana fadan irin makudan alkhairin da ike mata kayya me kikai mata ta kore ki wallahi umma ba mata laifin komai ba kuma kowa a gidan ma tsoron ta yake ji wa zai mata abu ya bata mata rai ni dai ina tunanin kamar waye da na dauka shine ya bata mata rai sannan naji tana cewa naji sirrinta sirrinta me kika ji hadda za ta cikin ji sirrinta Alhaji ya faɗa min cewa ita ce yar satal bashi da kowa a duniya sai ita sannan mahaifiyarta ta rasu sai wata ta kira ta a waya ta ce idan ta fito daga wanka na faɗa mata cewa mahaifiyarta ce ta kira wani ma ya sake kira ya faɗa haka dukkansu dai sun kira ta da sunan da ba nata ba da wani suna suka kira ta Saratu, Zara, Adama, tabbas da Adama suka kira ta. Adama. Ni dama jikina ya bani cewa akwai wani abu a ƙasa da ita da Alhaji Iro. Wane ne kuma Alhaji Iro? Alhaji Iro abokin Alhaji Isiyaku ne kuma shi ne yake a matsayin manaja babba a kamfaninsa duk da cewa ba shi da ilimin komai. Alhaji ya dora shi akan wannan matsayi ne saboda abota to akwai lokacin da ita na ganta tare da shi tun a lokacin nake wasu wasi zuciyata take riya min akwai wani abu da suke shiryawa amma kuma menene zan yi bincike akai wallahi tallahi ban da masaniya game da batun kudaden nan Alhaji ina iyakacin kokari na in gana kare ma dukiyarka wannan ka sani Naziru kada ka raina mini hankali kada ka raina mun wayo ta yaya kuɗi za su bata a hannunka kuɗi ba ɗan kaɗan makudan kuɗi naira miliyan 10 ka ce baka san ta inda suka bata ba sa'an nan gabaki ɗaya takardun da aka fitar da wayannan kuɗin sa hannunka ne a ciki duk takardun bankin nan sa hannunka ne a ciki kai jinan kalle mu da kyau duk nan ba sa anka ba za ka zauna kana nema ka raina mana hankali ba Alhaji tunda naga yaron nan ya tsaye mota nace lalle da walakin Alhaji wallahi a dashi na shika daukan farko shine aka bani shine na sai mota kuma idan ba a yadda da magana da nake faɗa ba mu je gida a tambaya kanwar umma ita take yin adashi kanwar mahaifiyata ne ka ji dan renin hankali ita kanwar babata ka za ta faɗi gaskiya ne
tunda ka zo kamfanin nan wallahi nake ganin take-takenka na rashin gaskiya. Alhaji, a haɗa shi da hukumar EFCC idan ya juya zai faɗi da maƙudan kuɗin nan suka shi. Ya gaba ta lafiya tana fama da hawan jini wallahi idan ta ci wannan zancen wallahi zuciya ta sanya ba za ta mutu kuma ke da dan Allah to ta mutu mana me damuwar mu da ita da kanwarka ai haka kuka je kuka shirye wannan abu kuka kai ta har gidan Alhaji domin ku ji dadin yashe shi da karshe kuma Allah ya kawo diyar shi ita ce ta zo ta tona wannan asirin dole ku fuskanci barazana kuma dole ku fuskanci dauri a ganin farko da nayi maka kullin dai tak ka shiga zuciyata nake zaton alkhairi akan ka in banda taimakon farko da ka mura cikin zuciyata ba zan taɓa manta ba da sai na maka mummunar dauri amma da wannan ba san sauta maka amma abinda nake so ka sani shine na kore ka daga ma'aikatata za ka sake yin yadda ka shi na ba ka minti 20 ka tattara yana da wuce gaba kai me kake jira ta shiga tabi barawun ban za barawun wuri ji kai shawo ai wanda yazo kamfanin nan kaga na tsaya tsayin daka akan bana su Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ma haƙuri ce, ma wadaci. Naziru, kai haƙuri. Ba komai. Allah ina bayan ne gaskiya. Allah bai manta da kai ba. Allah zai saka maka. Umma, kore da Alhaji ya yi min ba ta dame ni ba kamar yadda idan na tuna cewa yana tare da mutane ne waɗanda suke cutarsa. Ai duniya ina zaki da mu. A ce mutum kana tare da mutane babu abin da ba ka yi musu. Amma kullum ban da cutarka da zalintarka babu abin da suke. Sata, sata fa kika ce. Ki waye gaya miki? Ba gaya mun ba. Da idona daga suna zuwa su kawo. Ina mamaki.
wannan labarin tabbas ya tabbatar min da cewa akwai wani abu da muka kasa ganowa. Hakika Alhaji yana cikin wata matsala babba amma bai sani ba. Kai dai ka fitar da kanka daga cikin duk wani abu da ya shafe shi tunda da ya kore ka. Ka tai ashida addu'a. Wani lokaci cutuma hakuri ake marashin uwa ko uba dangana yake tunda zuciya ciki da bai duka an tsare kake wani sa'in farin ciki wani sa'in bakin ciki wani lokaci zuciya in ta baci tsima take ki irin halaka sake kai zuciya nesa. Naziru Allah isa dai an dace. Ai Umma ba dace ba. Ni wallahi na ma fara gajiya da yawan neman aikin nan. Saboda a ce abu kai tai tsawon lokaci ba nasara. Gashi yanzu abin da zamu ci ma yana nema ya fara gagaran. Naziru babu tsimi babu dabara. Ni a gaskiya ne ma zuciyata ta fara tsinkewa da wannan lamarin. In aka shiga neman aikin nan abun bai samu ba. To me zai hana Naziru ka zo ka kama kasuwa? Umma. To mutum kai sana'a ni baka da jari. A wannan zamanin fa babu wata sana'a da zaka yi indai har baka da jari. Me isa ki? Da Naziru wai da tunanin da nai wannan kango na mahaifinka. To me zai hana a je a sayar da shi a saka shi a kasuwa a sayar da shi? Sai ka tafi kasuwa. Ya fi wannan zaman kana wahala. Duk da shi aikin gwamnatin baya samuwa kuma ba wani babba ne da kai. Tabbas fili ya yi. Dukkan wani alamu da yake ake bukata a fili ya tabbata haka. Ai dama na gaya maka. To amma kai nawa kai masa kudi? Wannan ai yanzu kun da magana tare ke kai saboda kun riga kun ga abu hukunci ya yi. Tabbas haka ne. Za mu yi hukunci za mu kuma sanar da kai ko da a waya. Insha Allah. Shike. Ba da kara yake. Yawa. Allah ya ci maka. Amin amin. Zan saurare. To madalla. Allah. Allah dai isa isada. Idan Allah isa isada, ni kaina kaga ina so ta samu jari. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. La, kaya na. Ina da wannan kayan ki ne? Ya Nazir, ina ka samo su? Ai a cikin kan wanda muke so za mu sayar anan na tsince su. Tsaftare zuciya. Wallahi kaya na ne. Lokacin da samarin nan suka biyo ni a kango shine na yadda shi a nan. Idan haka ne ko Allah ya taimaki yarinyar nan. Nan za mu gane gaskiyar ta idan ne gaskiya ce ta ce duk address din iyayenta ina ciki. Kina nufin wannan shine mahaifinki? Shine mahaifina, shine wanda na fito nema. Kina nufin wannan ne kika fito nema? Tsaftare zuciya, tsaftare zuciya. Umma. Wannan Alhaji Isyaku ne. Ya akai baki gane shi ba da kika ganshi. Har fa zama kin yi a gidansa ba. Lokacin da na fara ganin wannan na san dole na san shi kamar na taba ganin shi ashe ku shine mahaifina amma ni mahaifinki ce a kansa
Hassan ne ci sai ran da ga kawo ku cikin ofisina ku buce ku bani guri ba zan mai wuce da shi samu wannan hoton dan Allah anan ka samu hoton mahaifina ne da mahaifiyata san da za ta rasu tace in nemo mahaifina bayan wannan tace miki me ma tace mun komai ne tace mun ta idan mun haɗu da kai za ka sanar da ni komai eh tsaftar zuci Naziru Rukayya ya tace Rukayya Rukayya ya tace tabbas wannan jini ta ci tun ranar da na fara ganin ki na zo na fara yi da yake nuna alamar cewa ke jini ta ci amma ba fiye da zai ko da wani lokaci da kake wanta kan mu ashe fuskar Fatima da yake nuna ya tace Daji ya na kanka da wayannan azzaluman kuma wace ciki ha ba daji ni ce yar karkaya mana ƙarya kike ke ba diyata bace ke ba jini na bace kin ga wannan ita ce asalin yata wace ciki gaya min gaskiya Daddy, wayannan ƙarya suke maka. Kawai sun shirya haka ne don su cuce ka. Ka tambaye abokinka Alhaji Iro. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Ita ce matata. Uwar diyata, ga ta nan. Ke ina naki hoton da zai nuna min cewa ke diyata ce. Ina naki shaidan. Kuma na gano asalinki. Sunanki Adama. Mahaifiyarki tana nan a duniya a raye. Wace ce ke? Wallahi ba laifina ba ne. Kai haƙuri sai Allah ji Iro ne suka ce in zo gidan nan in ce ni ce yar karkaya. Dan Allah kai haƙuri wallahi zan gaya maka komai.
Na gaya maka cewa kuka ba shine mafita a wannan al'amari. Addu'a, in ka rike addu'a, tafi wannan kukan da kake aje. Alhaji Yuro, ta ya zan daina kuka? Menene dalilin da zai sa in daina kuka? Babu dalilin da zai sa in daina shiga damuwa. Na rasa matata, na rasa ƴata. Ban san a wani irin yanayi take ba a yanzu. Ban san wace irin rayuwa take ciki ba. Tun daga tsawon lokacin da na kaya maka, ban tafi yawon fati da abokai na maka hatsari. Na samu matsala a mazakuta, mata ba sa zama da ni. Mene ne amfanin rayuwata? Rayuwa ta ba ta da amfani. Allah ya mallaka min dukiya, ba ni da mai gado na. Me yasa ba zan ji kuka ba? A ce zan samu damar da zan ga ƴata. Zan haɗa ido da ita ko sau ɗaya a rayuwata, ko da matata ba za ta dawo gare ni ba. Zan ji daɗi a rayuwata. Zan ji daɗi a rayuwata. Amma ina. Alhaji Sani, duk wanda ya tsinci kanshi a matsayin musulmi, an jarraba shi idan Allah ya tsare ka da wannan jarraba sai ka kuma su ne magana auren ma ina muka kwana abinda nake shirin ga miki kenan mahaifina yadda da magana auren mu dan a yanzu haka ma yace in zo in kai ki dan ya ganki ka kai ni kuma ban gane ba to amma ni zan je in ga iyayenka ko kuma kai ya dace ka je ka ga iyayena na faɗa masa haka amma yace min in kai ki kuma yana da dalilin yin haka ba wani matsala ya kamata mu je in har kina so na Rinje gida in shirya. Ina Kallo ɗaya ne miki na san kin dace da ɗa. Sai dai abin da zai sa ba zan yadda da aurenku da ɗana ba abu ɗaya ne. Wannan abin kuwa shi ne talauci. Domin da ganinki talauci ya miki katutu, ya yi da baibayi a cikin zuri'anku. Habadar, kai fa ka ce in kawo yarinyar nan za ka aura min ita. Ya za a yi in kawo ta kuma a zo ana ci mata fuska a idanta? Haba. Diba. Kwantar da hankalinka. Maganan alkawari da aka yi muku yana nan daram ba abin da ya canza shi. Abin da muke so da ita kawai wasu 'yan sharuɗoɗi ne za mu gindaya mata. Idan ta bi, shikenan. Sai ku yi aurenku. Amma fa gaskiya. Kaga, so ake a sa ta tafarkin arziki inda za ku yi aurenku cikin jin daɗi. Wannan za ta yi kyau da surukata kuwa. Alhaji,
ci gaba da yi mata bayani. Wato kina ji ko Adama? Akwai aboki na da muka taso da shi. Diyarsa da matarsa sun bata lokacin yana cikin talauci. To yanzu Allah ya mishi ludufi ya samu arziki. Amma ba shi da wanda zai gace shi. To muna so ki shiga gidan a matsayin diyarsa domin ki gaji duk arzikin da yake da shi. To amma ta yaya zan zama diyarsa? Kuma ta yaya zan gaji dukiyarsa? Alhali ni ba diyarsa bace. Kai, wannan tambaya ta ki ta yi ma'ana. Wannan tambaya ta ki ta yi ma'ana. Kuma wannan tambaya da kika yi hankalinmu ya kwanta mun san duk abin da muka saki zaki. To zaki je gidan ni a matsayin yarsa wacce ta bata. Amma ina so ki tuna mahaifiyarki ta rasu. To amma Diba, kwantar da hankalinki. Abin da muke so kawai ki dada abin da ya faɗa miki. Sai ki bar mana sauran zancen mu za mu ƙarasa. Idan har Allah ya sa kika samu gindin zama a wannan gida, ki kalle mu duka nan wurin, za kike ba mu namu kasan, sannan kuma za kike sauraron umarni daga wurin mu ta yadda za ki riƙa tafi da harkar gidan. Kalas. Adama, kar ki ce komai domin kakar ki ce ta yanke talauci, kuma mahaifiyarki za mu same ta. Za mu mata cikakken bayani kuma za ta fahimta. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa an bar fita nemo abincin da za ta ci da safe, an bar fita nemo na rana. Ina mai tabbatar miki da cewa mahaifiyarki kullum kaji za ta dinga ci. Wai ni na ji ana ta bayani, ana ta magana, ni ba a sako ni ba. To yanzu idan wannan abin ya yi, ni menene ka suna? Haba Sani. Kwantar da hankalinka. Ku ke da dukiyar kai da Adama, kai da ita za ku yi bacaka da dukiyar. Alhaji, a wancan lissafi da aka yi na watan shida, akwai miliyan 30 da suka yi saura. A cikin miliyan 30 ɗin nan mun cire miliyan 15 mun biya ma'aikata. Sannan miliyan 5 kuma mun cire su mun gyaran motoci da ake zirga-zirga da su. Balle ni kuma da bana fahimtar komai. Wala un lokacin manaje turanci sai dai Amerikawa ne kawai zasu iya gane abin da yake. Allah to shikenan. To Allah ya kai bugu. Wa alaikum assalam. Sani yauwa Sani lafiya kullum. Amma ke ba kowa ce? Eh, ina tambaya ne ba kuma nake tambaya isma. Rukayya, mamaza, mamaza ke cika girma haka. Oh la ilahi. Manaja, Najiru, ya tata da dawo gare ni. Allah ke nan kuma ya gare ni sai. Ya sa ni da shi ta bata. Ya ta. Kan Allah. Ya. Rukayya fa ni ne, ni ne Alhaji Isyaku, ni ne Isyama da bin. Ikon Allah. Allah ya bayyana mana da yanta. Rukayya, su da kashi kashi kashi. Ta ce manaja, kun zai taimake ni tashi. Tashi Rukayya. Ki da shi da gidan zauna ki miƙe kafa. Ai nan gidan ku ne ai. Allah a zauna a zauna a zauna. Ki
sakataren ki kokar ki yar wanta wake da mai. Alhamdulillah. Mata ta tace wai idan na zo na banku in ce ta yafe ma. Ila. Ta fitare zuciya ta fitare. Ta fitare. Ka bai daya. Wanda magani na zamanin ya ke makiya na neme ku ba sai da zangan Allah na gode maka Allah na gode maka dan an taje bin ne kai hakuri ana ji dan Allah wallahi duk sana akai ba laifi na bane dan an na kai hakuri azzaluma ina kallon ki kina wulakanta mutane kina ci musu mutunci na kyale ki ne kawai saboda kasancewar ki maraini ina jin tausayin ki ashe ma daga karshe ke ba barci Allah ya isa tsakanina da ki amma ya zama wajibi in dauki mummunan mataki akan ki ko dan ya zama darasi ga wayansu masu irin aikata wannan laifi wani lokaci cutuwa haƙuri ake mara shakuwa ko ba dangana. Hello police station. Tun da zuciya ciki da bai duka alƙalin ciki. Sai ka ce baka yadda da mu ba? Kai ka san ko da kowa zai ci amanarka ni a matsayina na amininka ba zan taɓa cin amanarka ba zan taɓa ba. Haka ne? Kwanan-kwanan. Kuma kana ganin haka ne? Insha Allah shekara ne muke da ta. Bari nuna maka wani abu. Officer! Officers! Tubutu. Alhaji wannan ai rikaye ce diyarka. Diyarka ce mana ne. Amma Alhaji mai tai ne na gani har da an fa hannu. To wannan ba diya ta bace. Sojar hayar ku ce da kuka kawo ta gidana don ku gaji dukiyata ta hanyar haramu kamar yadda tunanin ku ya ba ku. Wannan zance ba haka yake ba. Ya za a yi ni a matsayina na aminin kanci amanarka. Amma dai a yi bincike sai dai inda manaja suka haɗa baki wanda ni ban sani ba amma ni Alhaji wallahi wallahi ni ban taɓa sani ƙarya yake bai ruwa Allah kin sani ne mana ba ku kuka cuce ni ba ku kuka yaudare ni kuka kawo wani gidan nan in ba a yi ta ba a kira Salim ma dan Alhaji Iro dama ya ce zai zo gidan nan. Yalla bai kaci ba. Wannan yarinya da gani munafuka ce. Wai dana ta ambata. To me Salim kuma ya sani akan wannan al'amari? Gaskiya ne maganar da Adama ta faɗa. Ba ta yi ƙarya ba. Salim me ya kawo ka nan? Ba na hana ka zuwa nan ba? Alhaji kada ka yadda da magana ɗaya da yaron nan zai faɗa na daɗe da gaya maka cewa shaye-shaye yake yi na gaya maka. Wallahi ina cikin hayyacina ni ban sha komai ba. Alhaji
Baba ne ya ce in ka ta gida akan zai aure ta. Sannan ka ta gida shine kawai ya ce yana son ta zo gidanka dan ta zama diyarka. Idan ka ƙara magana sai na tsine maka kaji na gaya ma. Ha, sai dai fa ka tsine mu. Kawai in tsinuwa ne ka fara yanzu nan ma. Kawai gwanda in fallasa kowa ya ta kansa kawai. Alhaji kakka ke wannan yaron dan shayi-shayi. Duk ku saura ga ba na son wannan. Ogisa, yesa, tattara sa. Okay, kamar. Alhaji, ya kamata kai ce. Alhaji, ka shi zan ma irin wannan. Mu je mu je mu je. Alhaji, alhaji. Mu je dana. Alhaji, alhaji. Malam Naziru, na gode Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Albishir da zan maka na farko a yau din nan shine daga yau ka zama babban manaja na. Daga yau duk waɗancan na koyi su duk tsina zo ne. Na gode ba. Sai magana ta biyu. Na gode ba. Ina roƙonka alfarma da ka zo da mahaifiyarka har gidana akwai magana da zamu yi da ita. Na gode insha Allah. Na gode. Je ka je ka ba gode. Na gode. Allah ya baka albarka. Rukayya, haka Fatima ta ci gaba da zama a gidan nan. Tana tsammanin dawowa ta. Amma na ji na ci gaba da shashanci da. Da ci gaba da yi iskanci da ban tabo ba. Da ta gaji da zamanta. Sai ta koma ga iyayenta. Amma ina asa ilin da iyayenta sun mutu. Yan uwanta kuma suka kore ta. Suka kyamace ta suka ki zama da ita. Babu wanda ya isa gidda. Fatima ta shiga. Amma idan ban damu ba wata rana ni da abokaina sai muka tafi fati. Muka tafi iskancin. Sai muka yi hatsarin mota. Bayan mun yi hatsarin mota, na ji ciwo sosai a jiki. Duk abokaina sun mutu ni kaɗai ne na sau. A wannan dalili ya sa na tuba. Na je na ji dukkansu abubuwa na badala. Babu tunanin wanda ya zo min a rai a sa'ilin nan. Sai mahaifiyarki Fatima. Na je na neme ta a duk inda na san zan neme ta. Allah bai sa zan ganta ba. Allah bai sa zan ganta. Ya Allah, Fatima ta mutu. Bata ga shiryata ba. Fatima ta mutu. Bata ɗanɗani komai daga cikin arzikin da Allah ya bani. Tsaftare zuciya, tsaftare zuciya. Labarin yadda ka zama zai tadda ita a cikin kamarinta. Kuma insha Allah, na san za ta yi farin ciki da kai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dalilin da yasa na ce Naziru ya zo da ke, wato ba wani abu ne illa in ƙara jaddada godiyata a gare ki saboda irin kulawa da kike baiwa mamana. Sai magana ta biyu wadda ita ce ta ƙarshe. Ni a matsayina na mahaifin Rukayya na yanke shawara kai tsaye zan bai wa Naziru a ranta.
Alhamdulillahi rabbil alamin na dade ina nazarin wannan abu to gashi kuma ashe Allah ya tabbata Allah mun gode maka ya ashe kake zuba tabu Malam Naziru na ga kana shashan kuma ko ba ka santi to ni wa da Allah ka tsaya mai magana dan Allah. Me kike so miki yanzu?
Azalu ma ko cewa to dan kin ga na dawo gida ba cikin hayyaci na ba ko? Shin kika ne miki hallaka ni? Duba. Ya Allah na gode maka. Da ka hada ni da yata ta gaskiya. Kuma jini na. Ya Allah na sake gode maka. Da ka hada ni da yata. Na ganta da irin tarbiyyar da kowanne uba zai alfahari ga yarsa da irin tarbiyyar. Alhamdulillah. Rukayya. Ki bani labarin mahaifiyarki mana. Babu komai a labarinta sai wahala. Mahaifiyata ta sha wahala a kaina. Bata da kowa a duniya sai kanin mahaifina. A lokacin da tsufa ya kama shi, ta yi bara. Ta yi tal. Sata da zina ne kadai ba ta yi ba saboda na rayu. Mahaifiyata ta rasu sakamakon hawan jini da ciwon suga da ya mamaye rayuwarta. Da tausayi na a cikin ranta. Fatima ta ƙaunace. Fatima ta so ni so na gaskiya. Fatima ta ƙaunace ni amma na ci amanarta. Sa'annan Fatima ta mutu da haƙƙinta a kaina. Ya Allah, ya Allah ka ji kanta. Mahaifiyata ta faɗa min cewa a duk lokacin da na haɗu da kai. Na faɗa maka cewa ta yafe maka har abada. Ita ma tana neman gafara a wurin Ubangiji. Fatima? Fatima ne ta faɗa haka da bakinta Rukayya? Abba, na fuskanci kuna ƙaunar junanku da kai da mahaifiyata. Kafin wani abu mai muni ya shiga tsakaninku. Tabbas Fatima ta kawance. Mun yi soyayya da Fatima. Soyayya na gani na faɗa. Soyayyarmu ta zama abin alfahari. Ta zama abin kwatanci. Amma daga ƙarshe iyayen Fatima suka ce ba za su aurar mata da ni ba saboda ni ɗan iska ne. Fatima ta daki ta ce lallai sai. Daga ƙarshe iyayenta suka ba ta zaɓi a kai. Ta zaɓa ko ni ko su. Ko wani tsafi da ka zo sai ka buge mu kullum sai ka kwashe mu. Amma fa mutumina
ko ban yadda da mutum lamarin ka ne gyara ba ki yau wai kun ga alamar wasa a tattare da ni ni fa indai masoyata Lare tana tare da ni to babu wani wasa da nake fargaba sa dole sai na ci koya koya motsi dole koya ba motsi kenan to a ci gaba da gashi da kadan har Allah muje garka kare da Allah muje wannan garka kare ga wannan samu hansin da Allah to nazo samu nazo hawa kai wa zan da Allah baka nazo zan nazo oh na sa wannan ni ma na sa ya sai da ki tsamo samu arziki en ci ai yo ko ina ai shafi duniya sai da Siya ku yanzu abin da kake ya kamata kenan. Wannan abin da kake kana tangadi a titi ya kamata kenan. Siya ku ba za ka daina shaye-shaye da bin mata ba. Ah. Ba za ka bari dan ƴaƴan mutane da suke gari suke kallon ka ba sai ka bari da yadda ka aifa. Ni ce ga maganar kunya abin ba daɗi. Ni shawara kuma. Siya ku. Ni kamara. Za ki rama ne? Ni zama. Za ki rama ne? Ba zan rama ba. So ki ƙale. Allah ya isa. Da ni kika zaga mai gidanki. Eh? Ba ka ga abin da ka mun ba. Dan Allah ka yawo gidan ka. Ni za ki kashe? Wallahi ba zan kashe ka ba dan Allah. Dan Allah ka yawo guri. Wai Allah, wai. Ni Allah ya isa. Allah ya isa. Siyaku. Dan Allah ka tsaya mu yi magana dan Allah. Me kike so miki yanzu? Azzaluma ka wuce wato kin ga na dawo gida ba a cikin hayyaci na ba ko? Shin kike da muke halaka ni? Duba. Azzaluma kawai. Haba Isiyaku. Me yasa zaka dinga fadan irin wannan munanan maganganun a gare ni? Ni yafi cancanta da na fada maka haka. Domin nayi kuka na shiga damuwa akan halin da kake ciki. Ni ma kake neman ka jefa ni a ciki. Wallahi nayi da na sanin bijirewa iyayena da ni na aure. Ni ya kamata ni da na sanin auren ki ko ke ya kamata ki da na sanin aure na? Macen da baki da sirri. Ba ta rufa asirin mijinki. Ko ina kira tarere da shi. Isiyaku ni kake faɗa irin wannan magana. An gaya miki. Na gaya miki. Kuma daga yau ba ruwana na ma sake ki. Ba zan dawo gidan. Isiyaku dan girman Annabi Muhammadu ka yi haƙuri. Isiyaku idan ka sake ni ina zan je dan Allah ka taimaka mu. Ki san da ba ki je ba? Ki shiga uwa duniya. Isiyaku. Isiyaku ga ka manta akwai a tsakani na da kai. Ni rayuwar duniya makaranta in akwai tsawon kwana hankali da tunani inda akwai a gamsu manufata bil adam zuciya ta sata fiye san kanta ƴan uwana